kun ga gashi nan wannan wutan gashi nan ya kawo kuna gani. Yauwa shi ma fankan nan gashi nan in an kunna shi gashi nan kuna gani yana yi. Wanda dama shi wannan abun na faɗa muku na yi shi ne kusan 3 in 1 ne zan ce, wanda yayin da yanzu hakan ne yake ka kunna wutan nan haka za ka iya haskawa ka yi abinka, kamar misali ka ajiye shi hakan nan za ka iya kai abin da ya shafi wani rubutu haka na takarda, ko za ka yi wani karatu, ko kuma ka ƙara masa tsayi haka, duka ana ƙara masa tsayi. Wanda kuma wannan ƙarin tsayi da ragewan tsayin nan kamar wanda a cikin wancan bidiyo na yi bayani na ce za ka iya ɗora kofinka hakan nan cike da shayi ko da wani abu mai zafi, don ka kunna wannan fankan zai ke fifita shi har ya sanyi. Wanda kusan dama wannan shine farkon dalilin da ya sa na ƙirƙiri shi wannan abun ɗin kenan. Wanda kuma kamar yadda kuke gani a cikin